warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon masu sauraron mu kamar yadda kuke ji gani ga Mamman Bashir Chairman wato dan liti a wannan lokaci kamar yadda kuke jin mu da shi. Mamman Bashir mun ji bayanan yanzu nan labari da dumudumin sa mun ji Ali Kanin Bello kamar yadda yake jawabi cewa bayan kisa da aka masa a jihar Kano ya zo jihar Kano ya koma gida mun tuttube shi mun ji cewa dalilin tafiyarsa jihar barinsa jihar Kano amma mun ji yana cewa wai kiranyi aka yi masa har aka zo ya zo jihar Kano aka bige shi kuma ya zo ma zai tafi wai yana cewa da ciyaman wai ka bashi wai kuɗi amma kana yin dariya. Ciyaman me zaka ce wa al'umma? To na farko abinda zan ce shi harkar dambe ko wasu aka mai suna sai an masa mutuwa. Gaskiya ne. Kuma ni na ji abubuwan da wasu 'yan kallo kuma suna faɗa. Haka ni na san da cewa ba yau bane irin waɗannan abubuwan suke faruwa kuma ba mai yi sai ubangiji. Gaskiya ne. Ubangiji shi ke yin komai, shi ke bada nasara kuma shi ke karɓa nasara. Kuma idan ya ce an kira shi an yi masa kiranye ya zo da kuma kiranye aka yi masa ya zo ci motoci da kiranye aka yi masa ya zo ya samu kuɗi ko ba haka bane? Gaskiya ne. Kuma magana da yake faɗa ya je lokacin da ake magana ya an tambaye shi an ce masa inda masu da sun tambaye sun ce mai wannan abun Allah ne ya kawo shi, ya ce shi ba Allah bane ya kawo shi. Wato kisan da aka yi masa zuwa ya ce ba Allah ba, ai Allah ba zai masa haka ba. To kaga wanda ya faɗi wannan magana ka tabbatar da cewa bai san abin da yake ba. Ba mamaki a lokacin nan zafin kisan ne da ya bana. Kuma duk wanda yake dambe a duniya dole abin da kai sai an yi maka, dole sai ka biya bashi. Sai dai na wani ya fi wani. In dai wasa ne na fili. Ba ma shi ba, shi kadai kafin ya fara dambe irin su mai caji irin su mai kasa su sangwam su dan zuru su sani gidan dan kande wai bai faɗi ba. Gaskiya ne. Ai ba wanda bai faɗi ba. Kowa ya faɗi. Kuma dole ne kai ka zauna ka ce a duniya ba za a yi maka ba sai ka wani sai an maka sai dai kai kai mutane. Da farko Ali Kanin Bello ya yi wa shagon Aleka kisan a Kaduna yanda ka san zai mutu aka yi. Ai badan da kafa ya dauke bagon Falgore sai da aka yi kusan sallar isha bai farfado ba. To kisa ka shi Ali Kanin Bello nawa yayi? Nawa yayi mutane? Kuma ne yanzu Allah na tuban tsaya a ce za a kira Ali Kanin Bello a yi masa kirara wai ya zo dan a buge shi me riba ta. Amma ni abin da nake so Ali Kanin Bello shi ya bi ni Sokoto ya bani hakuri, kowa ya gani a YouTube cewa yayin yi hakuri wannan duk abin da yayi ya ci amanar mu a wancan damban mota kuma da kansa yazo ce yayi hakuri, kansa kowa ya ji ya ce yayi ayi hakuri. Kuma ya kira ni a waya, shi da kansa ya kira ni a waya ya ce mun wani ina so ya zo jihar Kano da ya ce in tura masa kuɗin mota, ne tura masa naira 1000 kuɗin mota naira 10,000 ya kama hanya ya taho jihar Kano. To kuma yanzu in rasa me zan an buge Ali Kanin